ni na ga idi ko zindir a tsaye ra'ayi la'aini ke wallahi har yanzu ban gama dawowa daidai ba. Na rantse da darajar ma'aiki Marya har yanzu na rantse da Allah ban gama dawowa daidai ba. Nono na ku har yanzu bai sace ba saboda kumburi. Inda kika san ana matsa san aka sa kullun koko aka sa gasara a cikin kyalle kin ga yadda ake mai to haka to kuma in yana yi ba zai saki nonon ki ba haka zai rike yana yi yana marzawa kuma in yayyayi ya dada miki duka ke Maryam na rantse da Allah wallahi in dai zai maka haka so bakwai wallahi ka tashi aiki na irin su dama an kana so ka aure su ka lalace da wuri to ka aure su nan da nan za ka rugurguje wallahi da gindin shi babba ce wannan sai yayan ko ni ranan da sai yaya gani gashi ka daɗe ba kai ba subhanallah da ƙyar ya kutsa na rantse da Allah ya shiga ciki ke kin ji azaba Maryam kin ji azaba to ni na farkon ma ban karar ba hey annabi ana uku kin ga inda yake matsayewa ina jin matar tashi ba shi da nono ne shi a duniya ya ga nono to hankalin shi ya kwanta kuturin ubancan kai ya sa gadon baya na ku har yanzu wannan kurjin da ya yi kasko wurin duka har yanzu bai gaba bajewa ba har gobe yana sa tawul na matsa na sa da ruwan zafi na shafa fagis Allah ke ai in kaji ana ban iya kuka ba wai babarka ba ta mutu ba ai Allah ya haɗa ni da mai ƙarfin doki Allah mutum a haka ko da yake a haka ɗin duka san ba zai aikata ba nan da nan ɗan malamin ka naga ido ya kaɗa ya jajir in suka san gauta ha ba hawa Allah ka